da bazo ya yi ta kuma ya je ya faɗa abubakar na raba ne goye goye ya je ya faɗa ne abubakar na raba ne goye goye ya je ya faɗa ne abubakar na raba ne kare ya ya mala jira mana ta zara ta hiro mai raba bugu mala jira mana ta zara ta hiro mai raba bugu ya buga mana halaka ta tana da ban tsoro halaka ta tana da ban mamaki kudi da duniya ga dole yake ya baya da iya ga gida da ya daga yake ya baya da iya ga gida ya daga ya kuma mala maduka balani da ya daga ban direba ban direba ya gudu ya zai koya da yana shado guda shi kaga ya kuma mala maduka balani da ya daga ya kuma na kuma ke cikin doji ya karo da kai ka wade kashe mugu kashe dan umaru na gwamna ke shigin doji ya karo da kai ka wade dan magagari bajere alhaji haru da sarkin gwandu na mai fara ya wace gume dan magagari bajere alhaji haru da sarkin gwandu na mai fara ya wace gume ya buwar mala da rigar faki har da riga ta kamiya shabuka gami da alkyamba da wandon doba da kubtoci ina ga gidan gaba da su ake abubuwan mala madu baba zagi da rigar faki har da riga ta kamiya shabuka gami da alkyamba da wandon doba da kubtoci ina ga gidan gaba da su ake zaune mai kyauta wani gari ya hi gaban kunu sai ni shi ina kallo alhamdulillah ya kare wanka tsaye Allah ya tabbata ba abadu Allah ya tabbata sutura ya buɗa kairo ya baga kore kana ya baga jabuka kana ya baga aljaba kana ya baga tasala kana ya baga kubuta da wanda mai kulane sannan kuma da tunai da turmi hudu na mata daudin gidi da jabuka kana ya baje aljaba kana ya baje tasala kana ya baje kubuta da wanda mai kulane sannan kuma da tunai da turmi uku na mata kajin gidi da jabuka kana ya bani aljaba kana ya bani tasala kana ya bani kubuta da wanda mai kulane sannan kuma da tunai da turmi uku na mata kajin gidi da riga sannan kuma da rawani da turmi biyu na mata alisabar gidi da riga sannan kuma da rawani da turmi biyu na mata rawar gidi da riga sannan kuma da rawani da turmi biyu na mata aiki da nan kwayo shima ba shi riga sannan kuma da rawani da turmi biyu na mata tuwa 41 ne sai da tuba gidai ko magana kwayo mai gidi da tuba gidai ko magana kwayo mai gidi da muka je gidan sarrafa Kaduna mun ji daɗi wurin samu kama kyawu kaga da ɗaya da ƙarfe ka ce ya bai da matasai kujere ya fare da banka na madubi mu duba wurin wanka mai kyawu na ta ji gari ka hijira fada wurin wanka mai kyawu na ta ji gari ka hijira ka na ba wurin wanka gina ko aka kai ka yawa zama wuda ka ake ne tudi yana cewa zama ka ana ta shahara abubuwan mala madu baban lagi
ina godiya ko ubangida na na mure musa banjama na wata gaje ga muka musa banjama na wata gaje ga muka abu bai mala bala ne magaranta mure o mai da sai ke mure me mare gida ya ga muka ne makaranta mafala o mai da sai ke mure me mare gida ya ga muka abu bai mala bala ne bela ya ga bala ka je gidi ka gaje ke muka bala na gode ka je gidi ka gaje ke muka abu bai mala dole mi gida ba dole ga me da wa ke da dole mi gida dole ma la ke da wa ke da mai da ba Allah ama gidi ya ko ya gidi ma ya abu bai mala ma to ama gidi la ko to tunga pai pai ra gidi ka gaje ke muka Muhammadu kan sa koto na tunga pai pai ra gidi ka gaje ke Muhammadu kan sa koto tunga pai pai gidi ka gaje ke gidi ka gaje ke muka abu bai mala Muhammadu damala Abubakar ka gaje ke muka Muhammadu damala Abubakar ka gaje ke muka Muhammadu damala Abubakar ka gaje ke muka abu bai mala mujadade na mujadade koya na magadin gare ba zarge gudu da je botan da ke ana me ga ba da magula kai ka ga da magagale ita kwata